Majalisar Koli kan Harkokin Shari'a ta Najeriya (NJC) ta ce za ta gudanar da bincike kan batutuwan da suka shafi takardun hukuncin zaɓen gwamnan Kano da Kotun Ɗaukaka Ƙara da ke Abuja ta yi. Jaridar Daily Trust a Najeriya ta ambato wasu jami'an Majalisar Shari'ar ƙasar na bayyana hakan a lokacin da suka ziyarci ofishinta da ke Abuja. An dai samu ruɗani kan takardun hukuncin shari'ar da Kotun Ɗaukaka Ƙara ta yi a ranar 17 ga watan Nuwamba a shari'ar tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna na APC. A hukuncin da kotun ta sanar, ta soke zaben Abba Kabir na NNPP tare da tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna na APC a matsayin wanda ya lashe zaben gwamnan jihar da aka gudanar ranar 18 ga watan Maris. To sai dai bayan fitar da takardun hukuncin, sai wani bangare na takardun ke nuna cewa Abba Kabir Yusuf na NNPP ne ya yi nasara a hukuncin, wanda mafi yawan bangarensa ke nuna cewa Nasiru Yusuf Gawuna ne ya yi nasara. Lamarin ya jawo cece-kuce mai tarin yawa a ciki da wajen jihar, tare da jefa shakku a zukatan jama'a. To sai dai cikin wata sanarwa da magatakardan Kotun Ɗaukaka Ƙarar Umar Muhammad Bangari ya fitar, ya ce ya amince da kuskure a cikin takardun hukuncin da kotun ta fitar. To amma ya jaddada sahihancin hukuncin. Majalisar Shari'a ta ce ta karɓi ƙorafe-ƙorafen da suka shafi shari'ar, inda ta alƙawaranta duba lamarin kamar da dokoki suka tanada. Maryam Ali Muhammad, Martaba FM.